duk wanda ka je na ɓacin shugabanni yana cin mutuncinsu to fiɗararsa ta gayyara ta canza addininsa ya samu matsala komi ko zai kawo na shubha abu dubu ka bar dubu ka ɗauko guda kuma gudan nan ba cikakke ba kamar wanda zai ce yanzu abinda Abi Sa'id al-Hudri radiyallahu anhu ma yayi ga abu na Marwan na sa minbari wakon idi ya nuna ba daidai bane ya zama yawan shi a dalili ne duk hadisan manzo rahama da annabi ya ce ku yi hakuri kar ku yi khuruji gare su kar ku zage su kar ku abin ga gashi na mun karanta wanda shi zai ka hujja kai ka san wanga dan son rai ne mabannaci ne ba Allah ya kanuhi ba addini ya tattaru akan abubuwan da suke sun zo wurare daban-daban na dalilai in wani abu to wannan sai a samu mai muhalli farko dai wannan abin da Abi Sa'id al-Hudri yayi ba annabi bane magana annabi ita aggaba in mutum ya ce shi ahlus sunna ne ya ce ba salafi bane don shirme ne to mu ce in ya ce ahlus sunna in ma ya ce ba ahlus sunna ba shi a dai don wannan ɗabi'a khawarijawa ce bacin shugabanni da su kasu da haka ko ya ce ma ba ahlus sunna bane to masha Allah kawai da ya ce ba salafi bane don ba ɗabi'a ahlus sunna bane zagin shugabanni da bayyane da cin gyaran su da taran su da musu kazafi da musu miyagun suna to wannan Abi Sa'id al-Hudri sai mu ce hadisi bai zo mai ba ya ijtihadi kuma ahali ne ga ijtihadi yana da lada amma ba mu barin abin da ya tabbata ga aikin sunnan manzo rahama maganganun su hadisai sun kai matsayin mutawatirai saboda wani aiki wani sahabi wani tana doka bai ga wannan hadisi ba kuma azamu nabin kowa ba sai manzo rahama wa in tudihu ta hatadu haka Allah ya ci kawai mabannata haka suke suna bin shubhohi sune ahlul ahwa ko da mutum ya ce ahlus sunna ne yana wannan to ba ƙarya ne hakika dan ahlul ahwa ne kuma ko mutum ya ce ahlus sunna yazo yana cin mutuncin shugabanni cikin jama'a ana watsa kasad wallahi aikin khawarijawa ne wannan aikin ba mu ce shi ba khawarijin bane amma wannan aiki ake khawarijawa ne in ya yadda ya abin gato ya zama in ko bai yadda ba to ba mu ce mai ba khawariji amma dai wannan aikin kamar mutum ya aikin kahirci mutum zai yi aikin kahirci bai zama kahiri ba dole akwai shurut da kuma intifa'il mawani to haka ma mutum irin waɗanga abubuwa